da yawa wanda muke aiki tare da su. Wannan taro da aka kira na 'yan jarida ana so a gabatar da kasida ce akan hujja ta neman jama'ar Najeriya su ƙara zaben gwamnatin APC wacce shugabanmu janar Muhammadu Buhari yake shugabanci, wanda yake nasan a wannan gabar da yake an rage sati guda a yi zaɓe. Muna so ne mu kawo gudunmawa wato ta ƙididdiga. Makasudin ita wannan kasida da za mu gabatar makasudi ne wanda muke so mai tuni mai faɗakarwa akan alkawarka da Muhammadu Buhari da gwamnati suka yi wa 'yan ƙasa kafin a zaɓe su na farko, wanda duk abubuwan an san su. Magana ce ta tsaro, magana ce ta cin hanci, da kuma magana ta tattalin arzikinmu. Wannan abubuwan su ne yawa jama'a alkawari. To sai muke ganin akwai wajibci, ba wai kawai a ce ana so a ƙara zaɓe shi ba ya koma saboda wasu dalilai, amma muna so ne mu kafa hujja wacce ike mabayyaniya, hujja wacce ike za ka iya bin diddiginta, za ka iya gamsuwa da ita, na cewa 'yan Najeriya su dunkule su zaɓi shugaban ƙasa ya ƙara yin wani zangon na mulki. Kuma a namu fatan muna so ne mu jawo hankalin mutanen da har yanzu su yanke shawara ba, wanda mun san akwai su suna na cikin miliyoyi, wanda suka yanke shawara kam dama wannan alhamdulillah daga an same su. Wayanda hannu suke raurawa ba su da wata hujja ingantatta wacce yake za su iya cewa su yanke shawara, to su muke so. Shi sa muka kira abokanan aikin 'yan jarida domin mu gabatar da wannan kasida kuma tattauna a kanta, domin ku samu abin da za ku je ku yada ga jama'an Najeriya akan wannan hadafin da muka sa a gaba.